Wayyo ni ɗan dako ya zagaye, wayyo Allah na ya zane. Sauraro na in baka manta ba labari na ɗan dako ya ƙare. Kaɗan ji batuna, kaɗan ji batuna, wayyo ni ɗan dako. Bayan babanta ya sadaka siyo ne mana, ya ba su dama su lalubon a cikin garina. Da inda na shiga su takumo ni ko a Kaduna, dan ya ci burin zai ɗau matakinsa a kaina. Tunda na sanya diyarsa ciwon suna da kauna, nai sanadiyar kwanciyar diyarsa asibiti take ta kwana. Ta manta komai ba ta gane kowa sai dai sunana, ko yaya ta farka ba ta cewa komai sai dai mai sona. Cewa take ku kawo mun shi ko zan ji sauƙi ko ji tausayina. Idan ta da ƙwalla tana zuba mai zafi da ƙuna, kowa ya ganta zai tausayanta, wayyo mai sona. Hakan ya sanya mahaifinta haushi na da ƙina, gashi banda kowa babu uwa kuma babu ubana. Ba majibincin da zai shige min cikin lamarina, kullum tsoro na babanta me zai yi a gona. Dan yana da ƙarfi sannan da alfarma garina. Zai iya komai akan diyarsa, bai so ya rasa ta. Ita ɗai diyarsa ba shi da kowa da ke bayanta. Yana santa sosai, komai take so da sauri yake mata. Bai san alaƙarta da kowa, bai san talaka, bai san talaka. Bai so ya ga ta kula kowa ko da daƙiƙa, ko da daƙiƙa. Gashi ni take so, ni take so, wai ni take so, ni ɗan dako. Wayyo ni ɗan dako na shiga garari, rayuwata a kullum tana a haɗari. Mafita nake ta nema ina ta nazari, rana ta mini zafi, inuwa na da ƙuna. Ƙaunar ki ta yi zurfi, tausayin ki ya kama raina. Daure ki tashi 'yan mata ko za na samu sauƙi. Kullum ɓuya nake don gudun mahaifinki. Ni da kaina na yi nadamar abin da na yi yo gare ki. 'Yan mata daure ki tashi, daure ki tashi. Na taƙaice labari na sun kama ni, sun lallasa ni na yi laushi, sun mini rauni. Ina hannunsu a yanzu sun ɗaure ni, sun kira shi alhaji, sun mai albishir da sun kama ni. Bayan alhaji ya zo
mai yayyo a gare ni, abinda yayyo a gare ni shi ya sani a tunani. Na yi mamaki ban yi zata ba, ban tsammani ba, ban tsammani ba. Ku biyo ni a gaba dan jin ƙarin bayani. Ɗan Dako.